Ake naga mutane sun cika nan wurin. Rana ce ta bai ko ga munan muna sa. Wai mi kake ba mutane? Misalin ka ta zuwa gidan walima ne. Na fa sun kusa karewa. Me yasa baka zo kara? Kakashin da gaske Allah ɗaya ne. Da me yasa mutane suke siffanta shi da sunaye da yawa? Ka tambaya bai kyau yaro. Wayannan sunayen nasu ba su bane mai muhimmanci da ya kamata ce an sani. Ababen da shafi da doron kasa kada ya sace an duba domin ba mai iyawa. Mutumin da dake aikata abubuwan alkhairi wannan ma karawa ce ta Allah. Kai, buga bindigan nan. Ita nan sai ka kwatanta. Dauki bindigan nan ka ji kalma mutanen bayan shi. To ba shi kuɗin kana so ya kyale ka. Ina kuɗi ga sanan. Ka ne. Ba kuɗin. Neman shi. Daga ina kake? Daga bijewa da. Waye mahaifinka? Da kuma mahaifina babban malami ne a mai jami'a. Kai me sunanka? Jagarna, Group Jagarna. Ina sa kashe wayannan mutanen ɗazu. Nisan bani jura ganin in ta'adda. Ka ce kana iya kashe kowa. Akalla in kin lissafa a dukkanin shekara. Ba iya kayyade wayanda suke garkuwa da mutane. Ba su damuwa ko kuma da na sanin kashe mutane. Su din me amfanin? Kana so ka zama ɗan sanda? Bana fata. Yami. Ka san me furcin kakana? Ka jure yin ayyukan alkhairi muddin kana raye. Kuma kar ka yi fada idan ka biyo wani bashi.